gamera da riyar ga hannun awwal goro yace kawo ma hautan kungiya ka daura hannunka wanda ya riga daura hannun za a fashe za a daga hannun shi ta jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shekaran jiya an yi mana abin arziki na gode Allah ya saka ka kai na je kafana da dai wurin aikin damba wurin aikin damba na je garkuwar cindo ya zama kudi na naira 90,000 ya wurin mota nawa ya ce ne ya ke ne kwana shi ne biyu ni kuma ce ana mun ajo sabon da gari mun kuma gari mace ta ba da kudi ko ya zo ya aiki kudi ko ba da kudi aka buga aka buga ta ce ba kudin ka da fito gwara ma sai yi rai sai dawa da azumi azumi da na wani na wani ba kusa kuma abinda ya sanya ce ba ko ke na yi godiya na kabin ne ba ne kuma ina godiya ga mutane ta har kano duka dai gaskiya in shi ko labaran ko labaran ya ce shi ma ji wani ma ce shi ko ne amma magana ko na ba shi corona ko kuma da wani sana ranar lahadi za a yi final da wannan dafa da aka yi shi a kare duhu da rayuwa tabbatabba ce wa kala a kai ba sai yi amma ya tura yi wajibi da wala mama mama ta wani kawai da cikawa a'a wallahi shi ne na san shi da ya ba karka yi karka ga dawa in ba ka ya hannu na yi ku ni da ba a mutu ba da ba ta yi ta ce ba to jama'a ranar asabar idan Allah ya kai mu ana yau da hagu an kawo shi a jiki ranar lahadi kuma idan Allah ya kai mu ranar lahadi ana yi wa manta manta ana wa manta hajo a nan gidan ranar lahadi saboda manta ne magana ta Allah da ya ce kare na goron shiwa ne mata gaskiya ne kuma gaskiya ne kuma ya shekara yana wahala da yin dambe ne a yi wanda suka yi eh ku za ku sa rana eh dan ku za ku sa rana yi shi ya sai ne muka yi shi ya yi alamun ko za a yi wa jar ajo a gidan nan za a yi wa tara ajo na nara hamus na da cin wa kuma sa wanda ta wawa eh bar sai ko kai go ka tabbata ka san ko mu za mu na ga fara dar ka san ko na da cin wa ne da sai ma aka ce ba dole yalo dole yalo ajima Allah shi kuma lahira ba ne ko sa corona ba haba corona yake fa ka buga wanda zai fadi fadi yawa asa yake uno wanda ga ta samu da asa yake uno za mu tsori mu da wannan ba yawa ba ni shi da ba shi ka kawo da ku wadwa ya ku saka shi da wani to rabani kaga nan ki ta ko wanda kike wannan abu ya rike kamata ai a masa wani karfo wani kai sace ko ko ma ga mani ta ta sharaka corona ma ya sani ya ta sharaka dole ba dan gumba Yeah.
Yeah.
Why the anchor in the chain in the gold of an eyeball?
mutunci ne wanda ba dan mutunci ba wallahi ko cikin Qur'ani ke da rashin mutunci sai ya rike riga ta ya hada ni da karimin yaro wa hadda ce mun shifa ayu
Thank you.